Nasiru Adamu El Hikaya. Daga nan gidan rediyon babbar murya BMR Hausa, farko muhimman kanunsu. Kotun ɗaukaka ƙara ta amince da hukuncin haramta zaɓukan jam'iyyar ADC da David Mark ya jagoranta. Mutum 5 sun rasa ransu a gocewar ƙasa a jihar Cross River. Amurka ta ƙara kai farmaki kan Iran, inda Iran ta mai da martani kan Bahrain da jiragen daular Larabawa. Cikakkun labarun har ila yau tare da Nasiru Adamu El Hikaya daga gidan rediyon babbar murya BMR Hausa. Kotun ɗaukaka ƙara a Abuja ta amince da hukuncin haramta dukkan zaɓukan jam'iyyar adawa ta ADC da shugabanta David Mark ya jagoranta. Dama babbar kotun tarayya ta yanke hukuncin haramcin biyo bayan ƙara da wasu waɗanda ba su gamsu ba suka shigar, masu cewa hakan karan tsaye ne ga demokradiyya. Justice Okon Agban ya jagoranci hukuncin, inda ya samu goyon bayan alkali ɗaya suka zama biyu masu rinjaye kan ɗaya, da ya nuna zaɓukan ba su haramta ba don tamkar rikicin cikin gida ne na jam'iyyar. Hukuncin nan ka iya shafar takarar tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar da ke da tikitin takarar shugaban ƙasa na ADC, sai kuma sauran 'yan takara a matakai daban-daban. ADC dai kan faɗa tarkunan shari'a tun samun ɓangare a jam'iyyar bisa rikicin neman sahihin shugaba tsakanin David Mark da Nafiu Bala Gombe. Ba mamaki jam'iyyar ADC ta garzaya kotun koli don neman canza hukuncin, yayin da akalla jam'iyyar ta fara samun numfasawa. Mutum 5 ciki da yara 4 sun rasa ransu a sanadiyar gocewar ƙasa a jihar Cross River da ya auku a sanadiyar ruwan sama kamar da bakin ƙwarya. Akasin ya auku ne a yankin ƙaramar hukumar Calabar ta Kudu, inda aka samu kwanaki ana ruwan sama mai ƙarfi. Kazalika an samu wani mutum da yaro ɗaya da suka samu raunuka a sanadiyar akasin, kuma ba a tantance yawan gidajen da gocewar ƙasar ta yi silar rugujewarsu ba. Wannan dai yana daga labaru a damunar bana mafi yawan rasa rai da aka samu, a yayin da damunar ke dosar watan Agusta da ke da al'adar yawan ruwan sama a Najeriya. A duk shekara da aka samu gagarumin ruwan sama a Najeriya, akan samu ambaliyar ruwa da kan yi sanadiyar asarar rayuka da dukiya. Mahara sun kai wani hari kan mai uwa da wabi a yankin Otukpo da ke jihar Benue, suka yi kisan gilla ga mutum 8. Kwamishinan 'yan sanda na Benue Cletus Nwadiyogbu ya tabbatar da labarin harin, yana mai cewa nan take suka garzaya don shawo kan matasa da suka tare hanya bayan harin. Nwadiyogbu ya ce sun yi nasarar shawo kan matasan, inda suka buɗe hanya don gujewa samun ƙarin fitina. Mutanen da suka rasa rai sun haɗa da manya mutum 5 da yara 3, kuma an ma samu tashin gobara. Kwamishinan ya ƙara da cewa maharan sun yi ta'annati a ƙanƙanin lokaci, inda suka shige daji nan take, da hakan ya sa za su yi wahalar cafkewa. A nan Nwadiyogbu ya zayyana harin na ta'addanci ne, kuma ba tantance ko yana da alaƙa da hararen da aka samu a baya ba. Jihar Benue na daga jihohin da ke samun yawan fitina da kan yi sanadiyar asarar rayuka, kuma hakan wasu lokutan na zama hare-hare ne na ramuwar gayya daga dukkan ɓangarori. Jama'a kara sha'afa, labarun nan na zuwa ne daga gidan rediyon babbar murya BMR Hausa. Amurka ta kai sabon farmaki kan ƙasar Iran don tabbatar da barin mashigar ruwan Hormuz a buɗe ga hada-hadar tankunan dakon ɗanyen fetur da gas. Wannan dai na nuna shugaban Amurka Donald Trump ya kawo ƙarshen ɗaruruwan shekaru da Amurka ke mutunta damar sufurin teku ba katsalandan. Iran ta mai da martani kan ƙasar Bahrain da ke ƙawance da Amurka, da kuma kan wasu jiragen dakon mai na daular Larabawa, inda har mutum 1 rasa ransa, wasu kuma 8 suka samu raunuka. Sabon farmakin ya sa farashin gangar fetur ya ɗaga zuwa $81.92, amma duk da haka bai kai matuƙar tsadar tsakiyar fitinar ba da gangar ta kai $120. Wannan ma ya ƙara kawo barazanar tashin farashin kayan masarufi a wasu sassan duniya, don daular Larabawa ma na cewa za ta yi ramuwar gayya. Kai tsaye ba ƙasar da ke ba wa Iran gudunmawar soja a wannan yakin da Amurka haɗe da Isra'ila ke yi. Amma hakika datse mashigar ruwan Hormuz mai muhimmanci ga sufurin mai na ba wa Iran damar hanyar shiga tattaunawa bayan barin wuta. Masu sauraro, ƙarshen labaran kenan, amma kada yi nisa a cigaba da kasancewa da gidan rediyon babbar murya BMR Hausa don sayan labaru da shirye-shirye. Nasu